Ɗan fim Ayagi TV, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun farin ciki da nishaɗi. Duk wallahi gaba ɗaya kwanan nan da ake sayarwa gaba ɗaya na ga ta zamanin nan sai a hankali ba wani abu da take wa mutane. Allah ni da ka ba ma wannan ba. Gaba ɗaya ma'aikatan da sun samar ido kame mu suke wallahi. Masu raba ma duk sun kame su. Wallahi kuwa. Allah to wancan ƙwaya ba fa alƙur'an na manta. Allah. Ba ni ma hakan ne, ni ma gaban da in sha hakan take. Wata ɗaya ma kenan. Tun lokacin da ɗan fim ya kawo ita a cikin wani lungu ya gaya ma. Ɗan kai ta ga ɗan jijjiyo ta shi ne da ra'ayi. Ai shi gaskiya na bayar da mai kyau. Gaskiya ne. Ranar wallahi abin da gaskiya shi ma an kama shi ne wai. A gaskiya shi ba a kama shi ba. Alaikum salam. Kai mutumin nan. Harka. Normal wallahi. Ya kwana biyu. Allah normal. Kana bara uba. Allah normal. Kare duba da Ɗaya kun ga kasuwar tamu an kashe mana ita. Wallahi gaba ɗaya ma'aikatan nan ne sun sa min ido. Gaba ɗaya sun hana ni sakat a cikin kasuwar. Wadan ba kama da aka yi ba baka nan. Ba kama na aka yi ba shi ita yanzu na yanke shawarar duk inda kwastomomi na suke zan dinga zuwa ina kai musu. Saboda gaba ɗaya ma'aikatan sun sa mana ido sun hana mu sakat abinda za mu kuma. Ka dinga duba wani kar an karewa rai wannan shi ka dan dinga an karewa saboda sai mu da alamin babu. Wacce aka saba. Wacce aka saba ko zai. Yawwa. Anka. Kudin nawa na biyo ku kenan? Kudi ne ko? Kudin wudi kenan. Normal Shi ke amma da kasan kawai. Amma da kasa ba da gangare. Yawwa. Da ba da can wajen. A dai dinga an karewa dai. Gaba ɗaya ina gaya mutum ɗazu nake jiran sai ka amin kaya inda na waye gari gaba ɗaya ba na jin wani ƙarfi jiransa kawai nake yi yanzu. Awa alaikum ya kai. Dan ajiya ya. Ka ganka ta awani zabure. Yau ban ɗebi kaya ba fa. Ai ni Ina da sai jiran ka nake. wallahi ya za a yi wannan ta gaba ɗaya kwalawa sun yi yawa gaba ɗaya da ƙarni samu na zo nan. Ai sabbobi sai a hankula amma ai ma'aikata sun yi yawa ne. Samu za ka yi ka bani kayan nan dan ɗora. To guda nawa zan baka dan ajiya? Fa sai jiran ka nake na tashi ba ƙarfi bikina. Kai kaffa ka ɓoye irin taran nan za ka bani. Ka ji ƙato. Gashi dan ajiya. Hato. A ba malam wannan kaɗan ƙara mun mana. Dan ajiya kawai kai amfani da haka saboda bashin da nake bin ka yayi yawa. Kana da lissafa dai ko? Ina lissafa mana. Yawwa to Ba bari. matsala ba ran waɗa kawai. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Mai gida barka dai. Barka dai. Yawwa daga ganin ka kai ma dan harka ne. Ka gane in fito ma a mutum in baka gane ba yalla bai kwaya nake siyarwa. Saboda haka yalla bai guda nawa zan baka. Kwaya za ka siya mu. Ban gane kai zan siyarwa da kwaya ba. Yalla bai kawai in baka siya abuna ba sai ka ni ma fa dan iska ne Ai fa. na sani ba. Naga kana wani cicci mun kunu kana matsan fuska. Allah wallahi. Yalla bai in baka siyan mun ba ka siya abuna ba ba. A'a zo mana. Ka san kowa ne da ka ga mu wannan. Waye kai? Menene kai? Allah Ka san wallahi. kowa ne ba yanzu? To waye kai menene kai nawa kake? Daya biyu uku nawa kake? To haka kake. Barka da.